Wanda suka kore mu muka bar guraren mu sune yan ta'adda saboda idan ba a kore mutum mai bacci ba ba zai koma dan ta'adda in kuma kaga mutum ya koma dan ta'adda sa shi aka yi koma kuma ni na san wallahi wallahi arfi uku ya hana a zauna lafiya idan da ba wannan kalman guda uku kowa zai tafi inda yake so zai yawo din yake so wallahi ni na san rikin zaman lafiya kes ko gwamnati a ciki kes wallahi ko gwamnati a ciki na biyu akwai jinsin hilalin nan a ciki na uku akwai jinsin hausawa waɗanda aka bari suna daukan doka a hannu su kace mutum gwamnati na kallo ba ta ce masa komai ba a yanka mutum gaban dan sanda in an ce ku yi magana su ce wai a'a ai wadancan kungiyan dan sitiri an kace man dan uwa an kace man uba an kace man an kone man gida a kama mutum a yanka gwamnati tana kallo ta sa ido a ce za a zauna lafiya a kama mutum a yanka shi a sa shi a kona ya kine yace sanarin 80 ta ko a ce muna so mu zauna lafiya ba gaskiya bane wallahi ba zaman lafiya amma in ana son zaman lafiya wallahi mu koma mu hada kanmu mu zauna lafiya wariyar da gwamnati ta yi mana ta tura mu daji ana ce mana mu yan ta'adda ne wallahi ta dawo da mu a jikin su sai mu tafi tare amma idan gwamnati ba ta ja mu muka dawo ba wallahi ta danci bai kare a duniya saboda dalili an ban mu an kore mu mahaifan mu ya yamu ba san karatu ba da sun zo kusa da gari za a ce yan ta da sun zo ya za a yi a ce ta dan ya kare dan Allah jama'a ina tambaya za a ta dan ya kare eh muna cikin jahiliya muna daji ba abinda muka sani kuma billahi ladhi wannan ta adancin wallahi idan ba gwamnati ta daure mu wanda yake cikin daji ya ta'addanci ba Allah ubangiji ya sine ma Allah dauki rayuwa ta a wurin wahilla ce saniya aka san ki da ita sai noma saniya ba ta rufa bindiga yake wata sabi wahilla ce gwai da makera da zai kera bindiga yake wata sabi gwamnati ke turowa har muka samu mu kuma wallahi wallahi dalilin da yasa billahi lazi shekara na bakwai ina makarantar allo amma lokacin da na dawo na tsinci kaina a cikin wannan abun wallahi ina mamaki kullum ina tunanin rayuwa ta saboda mahaifa na akalla a kasar dan banga da soja su kona man gida sai da su kona man sau uku akwai lokacin da zan noma buhu 150 da aka narka masa wuta sai da na tsere in wan shekarun na koma da jama'a aka tona aka samu buhu 16 wanda bai cuta ba dan Allah dan annabi wasan ta dan shi wane ne ya sa a yi ta'addan shi nan dan banga ya zo ya kashe ka ya kashe maka ya kashe maka uba ya kore dukiyar ka ya je ya rike an ce an kore shanun yan ta'adda kuma ka ba su a dajin su sun cige daji sun zama bauna ba su yadda da kowa ba junan su ma ba su yadda da shi ba ya za a yi ba za a zama yan ta'adda ba to amma kila yanzu tunda na ga an zo da manya-manyan malamai waɗanda suka san a suka san ba ile yanzu a jawo ile yanzu za mu fara dawowa a mai da mu a kan hanyar turba mu tafi tare mu je inda za mu tare amma an wari an mana wariya ba karatu ba ilimin komi ka tashi jahilinka ga gwamnati ta turo ma bindiga yake ka turmushe ta
me zai hana ba za ka je ka kare ko uban wani ne ka narke shi da wuta ba dan banga aje ya kone ma gida me zai hana tunda na mallake wannan bindigan ba zan je garin su in karkashe su ba jira mu gayya to wallahi tallahi gwamnati kawai ta bashe mana yan ta'adda ita ne yan ta'adda wanda ita sa mu ta ban shi dan banga ya ka mutu ya yanke ko Allah ka ba mu ikon amin Allah ka ba mu ikon